jami'an tsaba ku sake jikin ku masu yi sun tafi nan mana tsakanin bagon mai bulala da sasu Allah ta kamta da bayi angon Zainab bagon mai bulala sasu a kudago mai dambun nama kai kadai ne tsuliyar duniya to ta kan ku shi ma ya ta kai ne uwar duk inda ka ga gidan dambe ka ga kudago sai ka ga ya ta da baki ga dandan nan zazu bagon mai bulala ya ce ya jin labarin zazu kuma ka ga mai gida kuma mata Alhaji Umar gurin mata ba Alhaji Tukur barka da ka zo lahiya Allah kawo Abdullahi wa Tubina shi ma ranar Talata akwai taron tina gidansa bagon mai bulala sasu to yanzu manya sun haɗa ne yanzu sun manya wurin dambe sun ko ka to wurin dambe ba mu wani ko da sun ko da su to kun yi tsarin dambe saboda ana son mu ƙara kawo ƴan kallo su tafi kuma Allah ya ƙara kawo su lahiya sadiq zazu ba hawa mai bulala gurin masu mai tsoguru sarki da ya fita murabus ya koma gida ya zane da shi da madanti ne Aisha da sarki a lokacin abu a yi shi tsohuwa da ta kai tsari yaro ta ce hata tuna da zazu ba hawa mai bulala ya ce kai zazu za ka raga man za ka yi man hukunce za ka yi man bita da kulli kai zazu to ko tun da ya raba da ya gudu maka sai da yake jizo ga abubakar nan farin wata zazu ba hawa mai bulala zazu Dambin dai yana na yan jarida suna na gari farin wata kuma ga masu ba wa kanon dabo kuma ga yan jarida na gida gida sun ga amurka da karo da ta yawon kwanci amurka sun ga da uba kai ana kai mu lahira lahira na mai sabi da wani zaɓi mutum bai gane fitacce ne sai an je lahira an shaka da sai ga hannun dama nan ne zai ƙarfi amma an garin su barazana ce an kace za a malu gwari ce barazanar banza wow na bello musamman na maradin gwamnan jihar Zamfara injiniya zazu ba haɓar mai bulala ya aka yi ne zazu ba haɓar mai bulala ba haɓar mai tafasara gobe kuna da dangan 150 da kai da ɗanyen tula cikin bikin mai gida farfesa kawo ji ko wanda an ka kwamushe yana da 50,000 wanda ya kwamushe yana da naira 100,000 bayan na ji kana maganar tafilu masheki a wutar mamma Allah ba da lafiya sai jama'a ga abokan mu ga rabin gurma da na sun daga bangaren gurma da kenan ga uwar gurma da nan ne za ta yi karama sai su kai kowa gidan tv zazu idan are kan kai na kan nan sai ba sai ana ana rana kai sai kai da an dawo sasu bago mai bulala sasu bago mai bulala ana na tocin zafi dan kanan da abadai godiya ana lata a kyauta Awe kokan kura, nuna sama ba a sai a hannu. Mu dai mun samu ga mutum abin da za a yi ya ga mutum da ni ba jakta mai zai ma daga alhaji tukur na umaru sanda bangaren gudu ma da kenan. Zazu ba hawa mai bulala. Zazu kowa ne ba hawa mai bulala. Wannan dambe ya kai dambe ba. Ba hawa mai bulala. Dama kowa bai san kowa ba. Ko da sai aka kawo ruwa ne gidan ya yi bayani yace an kallo ku da kuri. Maganar zuba ruwa da nan sai da labarin ba hawa mai bulala ko. To ga ta kirara. Ba hawa goma. Ba hawa goma. Audin Tunga Shego. Ka gane wannan hakan take da rai. Shagon Audin Tunga tare da Shego. Audin Tunga na ga nan ka ubai tare da Shagon Audin Tunga. da shagon na kuma. Kariya sai da Allah su ga tare da Shego. Alhaji Umar Daura. Alhaji Umar Daura. Dogo mai dogon zamani mai lalace mai zamani.
babban inuwa ba kewa ta kai ba ko jira ba Shagon Audu Tunga tare da Shehu. ba wannan shi ne kyauta ko san gina da yunwa ba ta komai da shi ga dan da nayi ku biya yan kallo ku biya ku Audu Tunga dabta na kallon ka a Audu Tunga uga kan jiwa na kallon ka ka je yayi gida a jafa kenan a hannu suna da gobe uba Hassan da Husaini da shi yayi ruwan garken biba akwai akwai mata goma da sai hali sai sallah duk da yake a dawo lafiya A biya su. ana gaitar da yan gobe to gobe yare nan abin da ya girma a dai gashi ne ba kawai wani yan makara ka tsayoyi in ji yare ka ta yan gobe cikin da ya girma gare na wayanka na Audu Tunga kula uba kai ƙarfin ka sama na Audu Tunga to kai yanzu ka dai da kafa ka dai da kafa ka buzu da yaga gurgu yace yanzu ka miƙe yan zanna haza kai ka zanna ga ka ba raƙuma na tsoro Allah saka ma da alheri matar baban Ruqayya ka tsane malumfashi arzikin ka Allah shi ƙara albarka cikin sa tare da wanda kake muna dambe a tsaye da kafa a buge a mutu in mutuwa za a yi ta gidan dambe kowa ya faɗi hannu nan ba hakan ɗan fandan shagun na Audu Tunga wurin hari kaka tafiya dambe ba lissahi umaru sanda ya balle da 100 na ruwa ta faɗa ɗan waira ya isa. A yi hakuri haka, a wuce haka, sarara.